wallahi cewa ɗan wasa sun daina ɗagawan shi saboda in ya kira su tunani ake za a ce zai ba da jini. Ranar da ya zo ce mana ya samu jini siyan sai duk da ba a sayar da jini hayar da yawan nan ba akan 160 kuma guda biyu za a samu kuma a wata yana shan jini fiye da yadda baka lafiyar ka kalau za ka je ka auri wanda yake da cutar nan ka jawa kanka kai ka kwasa yayin ka su kwasa. To yanzu da alaka iya cewa to wani irin zargi misali nake na za ka ga yanzu wani misali sai an yi auren bayan an yi auren sai ka ji yana zuwa yana magana kai ni ban ma yadda da ita ba ne bi ma da ciki ta shigo mun gida misali kana so ka raba aure ne yau shi misali AS ne ita AS yau ma kaga in suka yi aure akwai possibility na haifa sikila ba ma cewa za a haifa ko ba possibility kuma Allah na iya yauwa tunda jin ne wannan zai bayar wannan zai bayar Allah ya taimaka ka bayar da ita ba da sai a haifi lafiya lau ka ba da ita ba da sai a haifi kariya amma in ka ba da ista ba da sai a haifi sikila to yanzu kai azumi shi uban ko ita mama ka bar shi ma shi baban A positive O negative aka haifi ɗa sikil O negative wadda jinin su wahala yake sosai wannan jini yanzu za ka iya tara mutane 100 ba lallai ka samu mutum 5 da suke da O negative to shi kuma mai sikila suna buƙatar jini akai-akai. To yanzu wannan misali in kana tunanin ma misali kana da kuɗi da za ka iya handling medical bills to kuma ya wannan shi kuma ka san ba a sayar da jini sai dai ka kawo misali abin da ake ka kawo mutum a ɗauki jinin shi a screening sannan a sawa yara to kafin ka samu negative ɗin fa kuma ka ce kowanne akwai lokacin da muke internship a Aminu Kano akwai wani mutum irin ɗan shi yana da irin lalurar ta jini ana samun jini yana da O negative wallahi cewa ɗan wasa sun daina ɗagawan shi saboda in ya kira su tunani ake za a ce zai ba da jini. Ranar da ya zo ce mana ya samu jini siyan sai duk da ba a sayar da jini hayar da yawan nan ba akan 160 kuma guda biyu za a samu kuma a wata yana shan jinin nan fiye da yadda baka tuna. To yanzu irin wannan abin kafin ka neman ma kana da kaga yanzu wannan ishu sannan yaron gashi zai ta shan wahala sannan sai oda abin nan su kuma cututtukan akwai cututtukan da suke haɗuwa ta hanyar za ka ga mutum lafiyarsa kalau ya wuri mai cuta ya kamu da cuta irin da abin da ake gujewa mutane yana faruwa amma in ana wa'annan abubuwan at least za a ɗan abin zai rabu yanzu misali sai cuyi abin nan kanjamau akwai su hepatitis B akwai su syphilis akwai su irin gonorrhea wa'annan abubuwan da lafiyar ka kalau za ka je ka auri wanda yake da cutar nan ka jawa kanka kai ka kwasa yayin ka su kwasa. To yanzu da Allah in aka yi test na akwai abubuwan da in aka yi test ana ba da magani mutum ɗaya zai sha za a ba shi vaccine a mai rigakafi yadda ba zai kama ba kamar yanzu muka ɗauki abin da hepatitis B ta da ita ce most common ɗaya ciwon hanta in fatina ɗaya yana da shi muka yi test muka ga ɗaya yana da shi muna zo sai a tura su likita zai je ya kasu ɗinsu normally wanda bai da shi ɗin za a ci a mai vaccine an mai rigakafi to wannan abun ba ita wannan ciwon hanta ba zai hana sun aure ba amma an mai rigakafi shi kuma ba zai ɗauke ta ba yanzu kaga yanzu na Allah ba a rage yaduwar cutar ba sosai ma kuwa wannan aka yi an rage ta to amma mutane abinda ba sa fahimta sai su ga in ka faɗa musu kawai kai wani interest ne naka na kanka kake faɗa musu ko kuma misali kana gani misali kana so ka raba aure ne wanda duba haka bane ba ya haɗinka da za ka raba aure ya haɗinka da za ka raba to duk su ne irin abubuwan da ba sa fahimta gaskiya kaga wannan abubuwan zai kare su ma'auratan zai kare iyalansu sannan kuma zai cire zargi zaka ga na ce zargi zaka iya cewa to wani irin zargi misali nake nufi zaka ga yanzu wani misali sai an yi auren bayan an yi auren sai ka ji yana zuwa yana magana ai ni ban ma yadda da ita ba ne bi ma da ciki ta shigo mun gida ana gwajin ciki kafin ka aure ta zaka tabbatar an yi wannan gwajin yawa ka tabbatar misali dukan lafiyar ko kalau ba mai wata cuta da za ta
kaga tun daga nan babu wani abu da zai doubting da zargi a tsakanin gaskiya ne na haka yi shi ne da ne abu. Thank you so